dukkan ku nan mun ɗan yi gwagwarmaya da ku kaɗan ko ba a yanzu ba, ina tsammani ɗan lokaci aka samu. Inda na fara yin aiki shine ta yankin Burga, inda na je na shiga Gwardin, na shiga Ganshiya na ɗan shekaru da shekaru ina noma a wurin. Kuma kusan dukkan ku mun yi hulɗa da ku. Wa'yansu lokacin sun kai kamar ni shekaru na wa'yansu suna baya da sauransu duk an yi gwagwarmaya tare. To ni gaskiya ina jin daɗi, na gode wa Ubangiji da na kira ku kuma kuka amsa kira. Amma na kira ku a ɓangare biyu. Ɓangare na ɗaya ba na siyasa ba ne, ɗaya na siyasa ne. A kullum ɗan adam ya kamata mu fahimci juna, mu san kuma direction da muke ciki. Su da na yi taɗi da su har ya zama na gayyace ku domin mu yi magana kuma mu fahimci juna akan abu guda ɗaya. Yau Fulaninmu mu ne kashi 65 ko kashi 75 masu yawa a jihar Bauchi. Amma mu ne kusan mafi kowane ne lalacewa in aka zuwa hidiman gwamnati. Akasari sai mu bar laifinmu sai mu ɗauka sai mu ɗora ma wa'yansu. Menene laifin? Wannan ɓangare ba na siyasa nake magana ba. Ban kira ku lalle akan mutane lalle kowa ya ce lalle sai ya yi jam'iyyar PDP bane, amma dole in fahimtar da ku akan abubuwan da mu muke gani a matsayin shugabancin da muke. Babu inda aka lalatar da mu in ba a cikinmu mu Fulanin ba. Kuma mu dinnan da muke gaba muke bariki, da mun gama cinye shanunmu mun gama komai, mu ne ba mu za mu je mu taimake ku kawai, mu muke ruɗa ku kawai. Ba mu bar ku da naku ba, ba mu nema maku wanda za ku nema. To a shekara 2 da na fara shugabanci na yi kokari ne in tabbatar ma mutane idan ba kun dawo kan hanya muka dunkule muka fahimci inda muka dosa ba, to har duniyan nan ta nade inda irin wannan tafiyan za a dinga yi, wallahi haka za mu tashi kowane irin gwamnati akai duk adalcinta. Domin abin da na ɗago da na zo a cikin nan, kaje kayi kashe mai yatti Allah ka watan hore sameru fulbe fuldan tabbatal fulaku wane ne. A shekara 20 da aka yi, yanzu ku gaya man a wajen ku anan wani shugaban makiyaya ne ya muku abu guda ɗaya fitacce. Abin da zan iya tuna kawai a cikin ɗan wannan lokaci mai rikici, dama yadda aka mai da su an raina ba Fulatani in ya shekara 40 a ce bako ne, in ya gona a daga ci a ce wane ne. To kila ɗan shekarar nan da wannan muka ta rigima irin wannan, a kashe mutanen mu je mu tsare. Gwamnati ma sai a ce mata yan ta'addan yake kacewa, kuma ana kashe mutanen kirki. Ga yan ta'addan kuma suna zaune, sun haɗa baki da yan sanda, sun haɗa baki da sojoji, sun haɗa baki da alkalai, har da sarakuna ma a wani gefe. To abin da nake so in jawo hankalin ku, wallahi tallahi lokaci ya wuce. Dole mu dawo ku dunkula kanku hankalin mu wuri ɗaya. Mu zama cewa mu ma mu martaba kanmu. Wannan bai yiwuwa sai in aka haɗa kai, akan haɗe kai kuma ba na a cutar da wani al'umma ba ne. Duk wanda kake zama da shi, ba Fulatani ne, ba jari ne, ba sayi ne, birom ne, wane ne, ka bashi hakkin da Allah ya ce ka bashi. Sannan idan za a aikata naka. To da kuke magana an yi siyasa ba a yi komai ba, ni in dai siyasa ne don a bani wani abu har a gama ta bana so. Wallahi in dai don a yi siyasa a bani wani abu. Amma burinmu a siyasa shine idan aka ba wannan, kana samanin dukanku za a baku? Idan ka kashe 100 naka dukanan kuka amfana bai yi ba? To kullum ka kashe naka al'umma su amfana, har a wajen Ubangiji za ka samu wannan lada. To a ɓangaren wannan ta nake so kullum, kamar yadda kuka zo nan, ina so bayan zaɓe kan kwana nan da gobe ne da jibi. Duk abin da aka baka nan zai kare nan da gobe da jibi. Kai yanzu ka kashe 10,000, na ɗauka ba 20,000 na baka kai kaɗai nan, in ka kila ka yau ba za ka je gida da ita ba ta kare. To ni abin da nake so zumunci da kuma abin da nake so mu aiwatar shine mu fokusin cewa idan aka kafa gwamnati menene da wannan wanda ya shafi al'umma. Idan kai ba Fulatani ne kana barkeji, ba Fulatani ne ka a barkeji, idan sanadinka yasa aka tona rijiya
duk wanda ya sha ruwa a wajen ka samu lada. Idan wani fitina ya samu wani wanda ba fulata ne a wajen ba ka taimake shi. To abinda nake faɗa, idan aka koma aka kafa siyasa aka kafa gwamnati to sai mu dawo kuma mu zauna mu ga menene dan matsalolin ku daya biyu, kuna da 10 idan a shekara 4 aka rage 2 an rage. Kowa ya sani, ba za a ce ni a waje na ko aka sake shekara 10 ba amma yankin burga wani abu an yi daya. A lokacin da Ahmadu Mu'azu ya yi wannan gadan burgan nan ba shekara na fara noma a can ba, na isa lokacin inoma, amma an shekara ko 4 ko 5 mutane suna gani ana fito da shinkafa roka trailer suna gaman kyauta ake ɗibawa. Ai sanadin demokradiyya ne. To lokacin da aka fara wannan mutane ba su san meye demokradiyyan ba, sai ɗaya ne su nuni su sarkin maraba wannan su wane ne in sun zo a falon mutane suke kwana a lokaci, daga baya sun zama kowa daga hotel har kowa yana da gidansa a bariki. To kowa ba zai samu wannan ba. Amma wancan da aka ma al'umma yanzu ka tashi zaka je burga zaka haye gadan nan, in aka ɗauka na burga aka fitar wanda za ta tafi dangi din nan da wannan, kaga an samu democracy. So kullum mu focusing akan menene idan aka yi gwamnati za a taimaka mabayan waɗanda suke baya. Mu yanzu da suka shekara 50 in kana da sauran shekara 15 ba ka zuwa yawo garin ma, ka samu shekara 20 ka zauna kenan. To mu kokari mu focus akan wannan. So abin da nake roko shine a matsayin mu na al'umma idan aka kafa gwamnati ku sake dawowa mu sake zama mu gani menene masalolin da za mu ɗauka. Amma kullum muna ce ba a mana ba wallahi mu ne ma ba mu ɗauka hanyar da za mu ɗauka. Gwamnati teku ne, duk inda ka fada zaka, in ka iya zaka swimming ka fita, in baka iya ba kana fada sai ta cinye ka. To ita kuma sara mata ake yi. Shi mai girma gwamna fulanin burga sun zo, fulanin dalam sun zo, fulanin can sun zo, fulanin sam sun zo, ba a masu sari ba. Sai ni ne ma sai kokarin raba kanku ku ta fada tsakanin ku, kuna nan kuna fada, ina kokarin dan kudin da yake kadan ina ma waɗanda suka biyo hanya, ba shikenan na huta ba. To sai an hada hanya. To bari mu dawo ta bangaren siyasa.